To da farko dai ba kyautar kaho aka bashi ba, abin cikin kahon aka bashi. To sunana Nasiru da Khalil, kuma matsayi kamar yadda ka nema ni ɗalibin al'ada ne, musamman wacce ta shafi masarautu. To da farko dai ba kyautar kaho aka bashi ba, abin cikin kahon aka bashi. Menene a cikin kahon? Riga ce. Yawwa, ka san kowa da irin fasaharsa, kuma kowa da inda yake fakejin kayansa. Wata riga ce da ake kiranta billan. Ita billan riga ce ta Fulani. Fulani su suke yin ta daga Mubi, Adama haka shiga Kamaru. Duk a nan ake yin ta. Riga ce mai daraja, mai girman daraja. So da haka duk wanda ya je wajen sarakunan wurin nan yawanci suna yi masa wannan kyautar. Kar ka manta, Kano ma Fulani ne suke mulki. Saboda haka kyauta ya masa ta Fulani ta al'ada, ta girmamawa. Dama sarakuna an san su da kyautar abu uku, da kyautar doki, da kyautar riga, da gida. Kyautar riga ya masa. Kuma kamar yadda na gaya ma kowanne da irin rigarsa. Yanzu misali, in ka je nufe akwai girken nufe. Sarakunan nufe in sun girmama ka za su ɗauko girken nufe su baka. Idan kai kwari wajen kai kwari ƙasashen Yarabawa, akwai kwakwata, akwai kimba, riguna ne na alfarma. Za su ɗauko da wannan suke yin abin nan. To haka in ka zo Kano akwai shafka, ita ce bakanuwar riga. To kowanne abinsu. To amma abin da ita billan inda tafi sauran shi ne ga billan ga shafka. Kuma an zo masarautar Kano. Kowanne da hikimarsa. Saboda ita shafka da bismillah ake yin ta. Dauri 19 ne a kanta, shine adadin harafan bismillah. Ya danganta da hadafin da ya kawo aka yi da rigar. Ita billan kamar yadda ka sani, wato riga ce daga cikinta zuwa haihuwarta, zuwa ungozomancinta, zuwa jegonta, duk da hannu ake yinsa, babu inda inji yake yi. Wani zare ne ake ɗauko shi a kaɗa shi da hannu, a yi saƙa ta a sako da ake yi. Idan aka yi za ka gan shi baya fin kaurin haka. Sannan a ɗauko zarensa da haka za a dinga haɗa shi stripe ɗin nan za a dinga haɗa shi. Sai an fitar da faɗin yanda ake so. Shi yasa za ka kasanta ba kalmasa. Sannan a zo a yi mata ɗinki na tsamiya. Shi zaren tsamiya ba auduga ba ne, kashin tsutsa ne da take yi a bishiya. Ita za ka ga duk sanda ake aiki da ita ma mutane da yawa ba sa son aiki da ita domin me ai kana yi ne tana tsinkewa. Tunda ba ginshakshen zare ba ne. To haka ake yin ta, sai a yi mata aska biyu ƙarama, sannan a yi mata wannan hatimin abin nan da ake kiransa musallasil gazali. Wani hatimi ne, magic square ake kiransa da turanci, shi ma da akwai yake masa. Sannan a yi mata ƙaramin wau a baya da nan. Shi wannan wau ɗin da ka gani bakan gizo ne, inda yake kora ruwa haka shi ma yake kora maki. To asalinsu kenan, abin da ma'ana yake kora, ai duk waɗannan. Ita kanta aska biyun ai takobin nan ce zulfirka ake ce mata ne? Zulfikar. Yawwa, ita ce ai. Nan kuma musallasil gazali ne da ake ɗura bukata da komai shine za ka gansu wasu gidaje guda 5 haka, ɗaya a tsakiya 4,
a gefensa. To idan ka rufe zai baka 9 magic square kenan, 3 by 3 magic square. To ita wannan rigar tana da tsada. Akwai masu arhata za ka same ta 150 ma. Amma wacce ta kai ta kawo ta haura a rabin miliyan. Takan kai wani zubin ma akwai wanda ya ce min takan kai 700 yanzu. To ita ce take zuwa a ƙaho. Idan kuma ka ciro ta daga ƙahon ba za ta mai ba. Ruwan madara ce inda za ka yi saurin gane ta. In dai kana kallon hoton shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, in dai kana kallon hotonsa to za ka ga rigar. Yana yawan sata. Kuma ba shi ba, duk manyanmu da ka sani na shekarunsa da wanda suka ɗara shi da wanda suka gaza shi, manya suna sa wannan rigar. Misali zan baka, akwai Yayala Ahmad a jiyan Katago, yana yawan sata. Kwanan nan da aka ba da sanda a Misau, Ahmad Suleiman sarkin Misau aka ba shi sanda, ita ya sa. Ina jin idan ka raba daga sallah 5 zuwa yanzu da aka yi a Kano, a sarakunan Kano ko Sunusi na 2 ko Aminu Ado Bayero, ɗaya ya yi hawan sallah da billan. To ka san kowa da abin da yake fakijin. Mutumin da yake daji ya fi kowa sanin amfanin ganye. Idan za ka yi misali fiɗa a cikin gari a kan karauni, to in ka je daji ganyayyaki ake haɗawa. Idan ka zo birni irin wannan leda ce. Su kowa abin da suke da shi suke amfani. Shi ba fulatani ya fi kowa sanin amfani da darajar saniya. Saboda haka yana amfani da abubuwanta, shi yasa ake ce mata mai nagge daɗi 10. Ƙahonta da amfaninsa, kofatanta da amfaninsa, ɓargon tsakanin kofatan ma za ka ga masu yin irin rinin wagan barin nan ana yi da shi na ɓargon jikin ƙashin sanuwar ko san. Sannan kashinta da amfaninsa, fatar da amfani, nama. Ka gani? Saboda haka komai yana da amfaninsa. To ɗaya daga cikin amfanin ƙahon kenan. Ai ba abu ɗaya ake yi da ƙahon ba. Ana yin busa da shi. Akwai ƙaho daban-daban da ake busa, ya danganta da event ɗin. Akwai ƙahon mariri, akwai ƙahon waye, akwai da sauransu. Sannan ana ajiye kaya a ciki saboda ai fara ce, ruwan madara ce mai haske. In ba a sa ta a cikin ƙaho ba, ai sai ta yi dauɗa. Daman aka sa ta a ƙaho, irin yadin nata ake sa a rufe bakin a haɗa da takarda a rufe. Dama tambaya ta gaba kenan in ce, to an ji an yi gidan ƙaho ne, kamar kaddara cewa takobi ne ko kuma wani ƙube ne aka yi mata. Yawwa, murfin fa da me ake da yadin, irin yadinta ne ko da takarda. Ai ita kanta billan ɗin wacce ba ta kai ba, ai a takarda ake rufe ta. Al'adar mu ce dama duk riga a takarda ake sata, akwai yadda ake ninke ta. To amma wannan saboda ta Fulani ce, dan a nuna ma fulatancin, kuma ba su da wani abu da za su saka su ajiye wannan rigar sai ƙahon, shi yasa ake sa ta a cikin ƙaho. Abin da ya yi shi sarkin Kano Aminu shi ne abin da ya kamata sarakuna su yi, domin me a dinga farfado da wannan. Ni na ji daɗi, domin me da yawa mutane ba su san da irin wannan rigar ba, ba su san da, amma duk wanda yake gwamnati ko a ministocinsu su hadisi da kai suna saka ta. Saboda haka abu ne da yanzu kaga matasanmu sun san da ita da sauransu, sun sanya take. Wanda da ba dan an yi wannan ɗin ba, da ba shugaban ƙasar aka bawa ba, da baka ji labari ba.
saboda haka ya koyar da mutane al'ada. Yanzu mun san al'adar rigan da sauransu, wanda abin da ya kawo yanzu muke wannan cece ku can kenan.